An karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani mutum ya siyarwa da wani mutum gona. Wanda ya siyi gonar yana cikin aiki a cikin gonar, sai ya tsinci zinare a cikin ƙasar gonar. Sai ya kira wanda ya siyar masa da gona, ya ce zo ka ɗauki dinaranka, domin ni abin da na siya kawai ƙasar gurin na siya, amma ban sai zinare ba. Sai mutumin ya ce ba zan karɓa ba, ni kuma duka ƙasar na siyan maka da kuma abin da yake cikinta. Sai suka tafi wajen wani mutum domin ya musu shari'a. Sai mutumin ya ce kuna da 'ya'ya? Sai ɗaya ya ce ƙwarai ina da ɗa namiji. Ɗayan shi kuma sai ya ce ina da 'ya mace. Sai ya ce to ku haɗa su aure, idan kun haɗa su aure ku aurar da su da dukiyar, sannan kuma ku yi sadaka. Hadisin ingantacce ne. Fa'idar shi ne ita dukiyar haramun tana da tsananin halakarwa mai tsanani, amma fa sai salihan bayi ne suke kiyayewa don kar su fada cikin wannan hatsari. Allah ya samu gani.